Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. ثم أما بعد أنوا كما إياي دالبين إلمي من يما لمي masu masabkin baki a wannan kungiya ta matan da awa na wannan unguwa ta Kado estate, da kuma bakin su da suka iso daga wasu bangarori na garin Abuja, unguwanni daban-daban nesa da kusa, manya matsakaita da kuma kannena, gaba dayanmu da kuma waɗanda suke su ne masu shirya wannan zama mai albarka. Ina yi ma kowa da kowa gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kungiya mai suna mata masu harkar da'awa a cikin musulunci na wannan unguwa ta Kado estate, muna yi muku addu'an fatan Allah ya yi muku albarka. Allah kada ya sanya ku gaza bisa abinda kuke da shi na himma domin fadakartarwa da wayar da kan mata ƴan uwanku na nan kusa da kuma waɗanda suke zuwa daga nesa. Bukatocin duk waɗanda suka tattaru a wannan guri da ma waɗanda ke kan hanya ba su riga suka iso ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya fi kowa sanin bukatar ku. Allah ya biya ma kowa bukatarsa ta alkhairi. Dukkan wata damuwa, dukkan wani kunci, dukkan wani firgici, dukkan wani barazana, dukkan wata matsala da za ta damu ɗan adam a rayuwa, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya nisantar da ita daga barin rayuwarmu gaba ɗaya. Kuma kamar yadda muka tattaru a nan, ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya tara mu a gidan aljanna kamar haka. Allah kada ya sa cikinmu ko tare da mu ko kusa da mu ko makwabtakarmu mutumin da zai zamanto shaqiyan aw mahruma. Allah ta'ala ka nisantar da mu daga dukkan damuwa ta rayuwa. ƴan uwa masu girma, Allah ya kawo mu. Mun sani sarai cewa yau watan Sha'aban yana da kwana 16, hijira na da shekara 1443, kwana 16 na watan Sha'aban na nuna mana nan da ƙasa da sati 2 muna cikin wata mai alfarma, wata mai albarka, watan Ramadana, watan alkhairi, watan aljanna, watan rahama, watan ƴantawa daga barin wuta. Lallai wannan ba ƙaramin ni'ima bace, ba ƙaramin alkhairi bane. Shi ya sanya muhadara kuka ji an gayyato ta da sunan yaya za a yi ƴar uwa musulma ta rabauta da garabasa da albarkar da ke cikin wannan wata. Akan wannan gaba ne za mu tattauna ni da ku gaba ɗaya. Da na so ya zamanto zaman ba zai wuce ƴan wasu gaɓoɓi ba kamar guda 6, amma sai na hararo kila su kai 10 gaɓoɓin da za mu kalla,
wanda zamu dan haska su ƙara ba mu saiti yayin da Ramadan yake tunkaro mu. Gaba ta daya shi kanshi wannan sunan taken zaman domin shi zai ƙara haska mana me zamu faɗa wanda ya dace da tunanin masu shirya zaman. Wannan gaba ce mai zaman kanta. Gaba ta biyu shine farin ciki, murna, doki, nishadi, shiga cikin yanayi na walwala a sababin kusantowar watan Ramadana. Huska ta uku shi kanshi watan Ramadana menene shi. Huska ta hudu tattali da tanaji wanda za mu yi domin ribautar wannan wata mai albarka. Huska ta biyar karanta ayoyin da suka shafi watan azumi guda biyar da ke cikin suratul baqara daga aya ta 186 har ya zuwa aya ta 190, wanda wannan ayoyi ne da suke khas da Ramadan. Huska ta bakwai zai yi wuya zamanto murajan abin da ya shafi hukunce-hukuncen shi watan, wanda za mu iya zamanto masu a matsayin ƙarshe in Allah ta'ala ya sa lokacin ya ishe mu. Wannan huskoki guda bakwai da na ambata, sai na zo sai na ga a shirye-shiryen da aka yi akwai tambayoyi da amsa. Wannan sai na sa shi abu na takwas, sannan akwai ababen da za su biyo baya na ɗauraya, zai iya zama na tara. Shi yasa na ce muku mas'alolin da za mu tattauna kila har su kai guda goma. To Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya mana jagoranci ya sa abin da za mu faɗa a ma'auninmu na lada. Ku kuma da ke saurare, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ku yi aiki da abin da kuka saurara, kuma ya aje muku shi a cikin kawunanku har ya zuwa lokacin da bukata aiki da shi za ta taso ba ku manta ba. Sai mu ɗau huska ta farko, wannan take da aka bada cewa amfanuwa, ko ya za a ci gajiyar, ko ya za a ci ribar, ko ya za a samu nasarar amfanuwa da watan azumi. Wannan shine gaba ɗaya abinda aka sanya wanda za mu tattauna. Ina gani in ba na manta ba wannan shine taken muhabara ba a babu anko. To dai takaice, idan an ce amfanuwa, cin riba, ko samun nasara, ko kuma abinda ya shafi hanyoyi da za a bi a rabauta da abin da ya shafi wannan wata mai albarka, wannan wani tunani ne wanda masu shirya wannan zama suka hararo, saboda da dama daga cikin mata suna shiga watan azumi ba tare da tuna wannan abubuwan ba. Wannan sai ya sanya azumin ya ta tafiya, suna tunanin to da me zan fara, ya zan fara, me ya kamata, har sai ya yi nisa kaga ashe kaga tun ranar farko ya kamata in waiwayi ya zan amfana da ribautar wannan wata mai alfarma. Kenan wannan manufan muhadara shine tayar da himmaki, tsara maki abin da ya kamata ki kalla game da kusantowar Ramadana, ba sai ya shigo ba ya rikita maki al'amura ki rasa da me za ki fara, da wanne za ki fara, ya ta tafiya kina asarar shi. Saboda haka hanyoyi da dabarori da shawarwari su ne wannan muhadara ta kunsa na yadda za ki kiribauci wannan wata mai alfarma. La'alla masu shiryawa su ce wannan bayani da aka yi haka yake manufar wannan zama kenan. To in har ya tabbata kamar wannan fahimta tawa haka ne,
to sai mu ce mun kammala nukuta ta daya mun ji me ya sanya muke azamnan kuma dan me zamu zama nukuta ta biyu shine murna farin ciki da zabura zaburawa me yasa nace murna da farin ciki da zaburawa mu sani cewa yayin da aka ce ga ramadana nan ya taho wasu kasashen habbu kukuwa ake yi na musamma wasu yankunan har dinki ake yi a sanya hitullu kwatankwacin yadda kuka ga abokan zaman mu in an ce ga Christmas nan ta taho za ku ga suna sa hitullu har gefen tituna to an samu wasu daga cikin musulmi a wasu yankuna na duniya sukan yi ma murna kusantowar ramadana irin wannan bukukuwa a haska tituna a sake fentin gidaje a yi dinkuna a yi sharar tituna ko ina a tsaftace komi a haska ko ina wannan an dan wuce gona da iri an wuce iyaka domin sahabbai ba su yi haka ba magabata ba su yi haka ba amma kuma mu kuma muna gazawa muna ci baya ba mu wuce iyaka ba amma kuma ba mu kai yadda ya kamata ba Allah yana son mu zamanto tsakatsaki wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata Allah ya ce ba a ce a haska tituna ba amma kuma ba a ce ayi gumba kamar ba wani alheri da ke fuskanto mu in an haka ba amma san menene ke tumkaro mu ba abinda na kira wannan gaba ka kumanta shine farin ciki murna doki farin ciki murna doki ga duk wanda ya san akwai wani babban gagarumin abinda ke kusanto shi Allah ya nemi yayi murna yayi farin ciki bisa kusantowar wannan abu akan wannan Allah yana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un kace da falalan Allah da kuma rahamarsa da kuma kyautayinsa da kuma ni'imarsa da wannan ya kamata su mu'minai su farin ciki shine fiye da alkhairin abinda suke tattarawa ma'ana ana so yar uwa kwatankwacin yadda za a ce maki in Allah ya kai mu nan da sati mai zuwa mai gidanki zai samu promotion zaki zama first lady zaki murna ko ba zaki ba zaki murna kwatankwacin farin cikin ki da cewa insha Allah akwai wata dama da za ta samu zaki ji alert mai nauyi kudi masu kauri za su shigo maki kin ga zaki farin ciki zaki murna to ramadana Allah ya ce huwa khairum mimma yajma'un ramadana yana dauke da alkhairan da ya kamata mumini ya murna da tafi karfin murnar wanda yake sa ran samun kudi yake sa ran samun karin girma yake sa ran samun mukami yake sa ran samun wata babbar falala to gaba daya falalar duniya da dan adam zai samu wacce zai murna ramadana yana dauke da ita in dai shi mumini ne wannan yasa Allah ya ce da falalan Allah ma'ana hanyar samun rahama da kyautayinsa ma'ana abinda zai kai ka ga samun nasarar lahira to shi yafi alkhairi fiye da abinda masu duniya ke murna in duniyar su ta taho kun ga dan kasuwa yayin da aka ce masa yau saura sati guda babbar kasuwar nan wadda take ci so daya a shekara saura sati guda ta iso kuma yana da kayan da yake tunanin sa ran cin riba mai kauri mai gwabi za ku samu a wannan lokaci murnar da yake
nishadin da yake, kazar kazar da yake, ya wuce na misali. Akan wannan kuma kuna bukata, ni ma ina bukata, mu ma muna bukatan nuna ma Allah murnan mu da farin cikin mu da Allah ya rayar da mu yau wata 11 ga Ramadana nan ya taho. An samu magabata kamar Yahya bin Kathir, ana hakaitowa daga gare su cewa su wata 6 suke yi suna roƙon Allah ya kai su Ramadan. Kuma athar ya inganta cewa tun daga watan Rajab addu'a take farawa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa balighna Ramadan. Allah ka mana albarka a Rajab, ka mana albarka a Sha'ban, Allah ka kai rayuwar mu zuwa Ramadan. Wannan kalamin yana nuna murna da farin ciki da nishadi da mu'ada da doki cewa ga Ramadan nan ya taho. Ina fata mun fahimci wannan gaba, dan haka ana son ka shiga murna, ka shiga farin ciki, ka shiga doki cewa ga wata nan na musamman ya taho. Wannan murna alama ce ta cewa ka fahimci addini ta huska da ta dace. Kun san akwai waɗanda gabatowar Ramadana a wurinsu takura ne, gabatowar Ramadana a wurinsu damuwa ce. To ke ƴar uwa, shedan ne aka ce in Ramadana ya taho bakin ciki ya taho masa. To ke ya kike kenan? Shedan ne yake cikin damuwa da kunci domin takura ta taho. Ke bai kamata ki kama da shedan ba a wannan yanayi. Saboda haka qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, kace da falala Allah da rahama Allah da wannan ya kamata a samu farin cikin mai farin ciki. Kenan in mai duniya zai murna da duniyarsa, in mai wani kazantar duniya zai doki, to ke da ke tunanin lahira da gidan aljanna, wannan shine munasabar da ya kamata a samu dokin ki ya wuce misali game da murna da farin ciki da ganin ga wata dama nan Allah tabaraka wa ta'ala ya tanada. Saboda haka kike murna, kike doki, kike farin ciki. Gaba ta uku, kafin in ce mana wane ne watan Ramadan, wannan murna da isowar watan Ramadan ko bushara ma juna cewa ke wance albishirinki, me yake faruwa? Ai Ramadan saura sati biyu kake ce shikenan, kuma sai me? Ha, ya wuce sai me? Babban al'amari ne da ya kamata kuma juna bushara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana bushara ma sahabbansa bisa kusantowar Ramadan. Sahabbai ba su gushe ba suna bushara ma junansu bisa kusantowar Ramadan. Hadithin Abu Huraira, wanda yake cikin sunanin Nasa'i, wanda Imam Albani ya inganta, yace idan wannan lokaci ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tayar da himma da nishadi da murna da farin cikin sahabbai, yakan ce masu atakum ramadanu shaharul mubarak kataballahu alaikum azza wa jalla siyama fihi layla hiya khairun min alf shahr fihi تصفد الشياطين وتفتح أبواب السماء وتغلق أبواب الجحيم لله ليلة هي خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم. ما أنا وانا حديث أبو هريرة يتي من الله صلى الله عليه وسلم يا ترى صدق مناسبة كسنت والرمضان sai yake ce masu atakum shaharu ramadan, watan ramadana gashi nan ya tunkaro ku, gashi nan ya taho, gashi nan ya kusanto, gashi nan ya fuskanto. Duk me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya wa sahabbai wannan? Domin ya tayar da himmarsu da farin cikinsu da murnarsu. Yace atakum
gashi nan yazo kamar a ce ai ba kwan nan da ake alhamdulillah gashi nan ya iso kun gaishi can ga ya can tafi saura ka dan ya ida sa isowa bako ne wanda babu wanda bai dauki maraba marhabin na isowar shi kuma ku mata kin sani idan aka ce yau watan mai gida uku baya gari gashi nan ya taho gashi nan ya kusanto gashi nan ya iso airport gashi nan tahowa yaya zuciyar ki ke kara doki da murna ko a ce wani danki wanda ya tafi misali aikin soja sun gamo yaki Allah ya kukutar da shi ya taho da ransa lafiya lau gashi nan da ganimomi ana ya iso ya taho wannan murnar da zaki aka ce yar uwa bi rahmatillahi wa bi fadl qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un ki murna da zuwar ramadana yafi murnar ki da mai gida na tahowa ki murna da zuwar ramadana yafi murnar ki da dan ki ga ya can wanda ya tafiya ya je ne sayo wasu abubuwa da baki kaddara za ku kara haduwa ba yau gashi nan ana cewa ya kusa zuwa kofar gida ya kusa isowa cikin unguwa gab yake parking da mota yaya murna ki da farin cikin ki to Allah sai ya ce da ramadana yafi haka sai sa maiki alaihi salam yayin da yace atakum ramadan wannan ya hada da gaba ta gaba na sanin cewa wane ne shi kanshi watan nan wanda ake gaya mana mu yi murna mu farin ciki mu tashi mununa ma Allah godiya bisa gabatuwar shi wannan ya sanya sai alaihi salam yake gaya mana wai wane ne wannan wata me yasa za mu yi murna saboda shi me yasa dokin mu zai karu saboda ya taho farko dai ki sani a wannan hadisi ya nuna ramadana a watanni na Allah tabaraka wa ta'ala guda 12 babu kamarsa shine ogan dukkan watannin shine mafi falalan dukkan watannin shine mafi girma kuma abinda zaki yi na alkhairi a cikin sa ba zai daidaitu da wanda kika yi ba a cikin wani wata wanda ba shi ba Allah ya gaya mana a suratul tauba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya adadin kwanu adadin watanni a kalandar Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine wata 12 a wannan wata 12 Ramadan shine wata na 9 yanzu Sha'ban muna wata na nawa ne na 8 to Ramadan kasancewa shi wata na 9 sai ya zo ya zamanto shi ne jagora shi ne babba shi ne mai girma daga sauran watanni gaba ɗayansu shi yasa a wannan hadithin annabi rahma yake ce masahabbai atakum shahru ramadan ba a ji ya faɗi haka ba a sha'ban ko rajab ko kuma jimada ko duk bai faɗi haka ba har su zulhijja amma ramadan saboda ƙimarsa da martabarsa musamman ma'aiki ke ware shi da sanarwa atakum shahru ramadan ga watan ramadan nan ya taho ya tunkaro ku shahrun mubarak wata ne mai albarka kun ga wannan ya nuna dukkan watannin Allah ba watan da bai da albarka amma cewa ramadan wata ne mai albarka ya nuna ki ƙara nuna kulawa domin wannan wata na musamman ne alaihi salam da kai shike fadin wata ne mai albarka yar uwa ta kin san kawai ma'anar albarka kowa yana Allah ya mana albarka Allah ya muku albarka ba ku ce amin ba to akan cewa Allah ya mana albarka ma'anan albarka shine dawama alkhairi da karuwarsa a ce karuwar alkhairi da dawama sa shine albarka a cikin al'amura to wata ne mai albarka ma'ana mai alkhairi kari akan sauran watanni kuma mai dawwamamman alkhairi yana daga cikin alkhairin watan ramadana abinda alqur'ani ya faɗa a suratul baqara aya ta 187 shahru ramadana alladhi unzila fihi alqur'an cikin albarkar wannan wata shine watan da Allah ya saukar da qur'ani a cikin sa kenan idan an ce maki Allah ya saukar da qur'ani a wani wata
to wannan watan na musamman ne saboda Qur'anin nan saukar shi Makka sai da Makka tafi sauran alƙarin duniya Qur'anin nan saukar shi ga manzo sallallahu alaihi wasallam sai da annabi ya fi sauran manzanni Qur'anin nan aiko mala'ika Jibrilu da shi sai da mala'ika Jibrilu ya fi sauran mala'iku Qur'anin nan saukar da shi a wata a cikin watan Ramadana ya sa Ramadana ya fi sauran watanni bal hatta a daruruwa Allah cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr yace kai wa ma adraka ma lailatul qadr ka kausan lailatul qadri sababin saukar Qur'ani lailatul qadr khairun min alf shahr ai lailatul qadri tafi wata dubu albarka saboda kasancewar wannan dare na lailatul qadri cikin shi aka saukar da Qur'ani to nan Allah tabaraka wa ta'ala sai yace شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن أي وقت رمضان بعدن كوما يبيك دفلالا بعدن كوما يبيك سورة وتنني بعدن كوما يبقى كتير روكي إذن الله يتن كاروش كنا رايكنا دلا في أني دكي توكي مرنا سبودا شيني واندا الله يسوك دا القرآن أتكنسا أشيبا كلام فلالا بتشي شيسا وانو بيهود يدوه سام سيدنا علي yake ce masa Allah tabaraka wa ta'ala ya muku wata ni'ima ku mutanen musulunci ko jama'ar musulmi wannan ni'ima da su yahudawa aka ma wannan ni'ima da sai sun rike ranar da wannan ni'ima ta sauka da watan da wannan ni'ima ta sauka da lokacin da wannan ni'ima ta sauka da sai sun dauke shi anniversary irin biki na duk shekara in lokacin ya zagayo Sayyidina Aliyu yace na fahimci inda ka sa gaba na gane me kake so ka fada ba komai bane ba illa saukar Qur'ani da kammala addini da sako na ƙarshe da ya sauka kuma Qur'ani gaba ɗaya mun san cewa ya sauka ne a watan Ramadan akan haka kamar yana nuna da su ne ke da watan Ramadana da an ga bukukuwa har na shiririta to mu ba cewa muka yi ba a musulunce ki kama wasu bukukuwa da ba su bane amma me kamata kuma a ganki salam ba ba kaman miya ba gishiri Ramadana ya zo amma babu wani murna babu wani doki babu wani farin ciki shi yasa aka ce shi watan wanda kuke yi ma murna kuke farin ciki ga siffofin shi da manzon Allah ya faɗa ga falalolin shi watan da manzon Allah ya faɗa yace shaharun mubarak farko dai wata ne mai albarka duk dan albarka na son a ce gashi tare da albarka kuma lokaci mai albarka kuma wata mai albarka dan tsananin albarkar ramadana yar uwata duk abin da kika yi a cikin ramadana ninnin ka maki ladar shi ake hatta bacci na mai azumi ibada ne aikin shi kuma abun ninka malada ne wal hasanatu bi ashri amsalha hanninki goma amma kun san wani abu da hadithul qudusi yazo riwayat muslim riwayat bukhari da muslim sai yace annabi Allah tabaraka wa taala sai yace illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi sai dai shi azumi naune ni ne ke sakanta ma wanda yayi shi kamar a ce maki ne kowa yaje ya amshi sakamakon abin da yayi ladan kudin aikin da yayi yaje ya amsa muqaddara a ce wajejan mai biyan ma'aikata amma wadda duk ta san cewa ta kai level kaza to ita so ake ta taho gaba daya headquarter za a yi mata wani karanci na musamman wanda ya sha bamban da na saura saboda haka alaihi salam sai yace Allah yace illa sauma sai dai shi azumi ya sha bamban da sauran ayyuka na musamman ne fa innahu li wa ana ajzi bihi shi naune kuma ni ke sakanta ma wanda yayi shi bal akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ke cikin sahihu Muslim wanda alaihi salam ke cewa man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu baina wajhihi wan nar 70 kharifa cewa wanda yayi azumin rana daya kacal dan neman yarda Allah
Allah zai nisantar da huskar shi daga jahannama daga wuta kwatan kwacin 70 kharib. Ma'ana 70 kharib ana maganan shekara 70. Ma'ana yanzu in kika yi azumin rana daya tsakaninki da wuta kin bada tazarar shekara 70, to ina ga azumin watan Ramadan gaba ɗayan shi guda 30 ko abin da ya sawwaka. Kin ga batun tsakaninki da jahannama ba shekara 70 ba, ana batun 70 so 30. Saboda haka lissafin ma ya fi ƙarfin a yi shi a cikin tsaitsaye sai an sa calculator. To wannan nisan kika ɗauki mataki tsakaninki da wutar jahannama a tsawon wannan nisa. Abu na gaba ma'aiki alaihi salam yake cewa kataballahu alaikum siyama, wannan wata ne wanda Allah ya ɗora muku farlancin azumin tashi. Wato wani hadisi har yanzu shi ma dai na Abu Huraira da yake cewa ma taqarraba ilayya abdi, shi ma dai hadisin kudusi ne, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in afdalu mimma iftaradtuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa la in sa'alani la u'tiyanna wa la in ista'adha bi la u'idhanna. Yace da hanyar da zaki zama waliyar Allah, domin farkon hadisin man adali waliyan faqad adantuhu bil har, babu hanyar da zaki zama waliyar Allah irin ki kiyaye aikin farilla. Abinda Allah ya ce wannan abun farilla ne, to babu wani abu da ya kai girman ki kiyaye farilla. Shi ya sanya wannan hadisi sai yake cewa ja'akum ramadanu shahrun mubarak faradallahu alaikum siyama, Allah ya farlanta muku azumtar wannan wata. A suratul baqara farkon bayani akan mas'ala azumi, ko da zamu zo kan fassara ayoyin, Allah cewa ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mu'minai, Allah ya farlanta muku azumi kwatankwacin farlantawar da ya yi ma waɗanda suka gabace ku na al'ummomi ba don komai ba. Hakan zai sa ku amfana, zai sa ku samu certificate, zai sa ku fita da darajar taƙawa, wanda wannan taƙawa ita ce babban guziri da za ka tafi zuwa lahira da shi. Domin Allah ce waye walaƙad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, wasiyar da Allah ya yi ma waɗanda suka gabace mu da mamu shi ne mu samu guzurin taƙawa. To sai aka ce azumtar Ramadana ɗaya daga cikin abinda za a amfana dalili shi ne za a samu taƙawa. To sai mu dawo, kataballahu azza wa jalla alaikum siyama, alaihi salam ya ce Allah ya ɗora mana farlancin azumtar shi, kuma aya ta ce don mu samu taƙawa. Fa'idan da ke cikin azumtar shi, sai hadithi ya ci gaba da cewa fihi tuftahu abwabu sama, a wacce ruwaya ta Muslim tuftahu abwabul janna, a wannan babu ɗan wuta. A Ramadana babu yiwuwar ya zamanto wata ƙofa ta wuta an batta a buɗe. Sannan aka ce wato ghallu maradati shayatin, ana ɗaure kangararrun shaiɗanu. Wannan cewa an ɗaure kangararrun shaiɗanu, idan ki baya iya ganin shaiɗan amma ka kumanta, shaiɗanu hawa biyu ne, yadda Allah ya ce minal jinnati wannasi, akwai shaiɗanu aljanu, akwai shaiɗanu mutane. To la'alla Allah ya ɗaure na aljanu, amma na mutane sai ki yi taka tsantsan game da su. Don Allah cewa la tattabi'u khutuwati shaitan, saboda haka akwai shaiɗanun mutane. Ba mamaki wannan da za ta ce maki me za ki yi wajen karatu, don me za ki je wajejen tafsiri, don me za ki sanya Ƙur'ani a gaba kullum,
wannan daya ce daga cikin shedanu baki sani ba saboda aikin da shedan ke yi kenan kangarar da bawa da kare shi daga ambaton Allah ayat suratul maida akan mas'alar giya Allah ya nassa wannan cewa aikin da shedan yake yi ba komai bane ba illa karewa daga barin ambaton Allah wannan karewar ko shedanin aljani yayi ko na mutun yayi sunan shi shedan inna ma yuridu shaytanu ayyuka bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah wannan ababe hudu duk wanda yayi su koda kuwa na kusa da ke ne sunan shi shaytan illa iyaka a masa nasiha a ce fa hana ambatan Allah hana sallah to wani abu ne mai hadari saboda kaji abinda Allah ya faɗa cewa shedanu ke wannan to an ce idan ramadana yazo an daura shedanu to me ya sanya channel channel na television suke gayyato fasadi suna yadawa eh an daura shayatin aljin amma shayatin alins suna nan suna fantama abinda suke son su yi dan Allah ya musu hisabi yayin da suka je suka gamu da shi sannan sai aka ambata cewa idan ramadana yazo Allah na da dare a cikin ramadana yana da dare wannan dare yafi wata dubu babu wanda zai tabe bai amfana da wannan daren ba sai tababbe haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata da haka wannan ita ce gaba ta hudu ta muhadaranmu an gane ta da kyau to zan cira zuwa gaba ta biyar ita ce abinda ya shafi tanajata da janda ya kamata mai ma ramadana dan mu amfana wanda kusan yana daga cikin kashin baya na wannan zama namu na wannan tattaunawa Allah sa ba bacci kuke ji ba kaga alama kamar na yawaita abin ku yi hakuri yawa ba na son a ce abin ba a jin dadin shi haka kawai ni nake ta yi a ci gaba ko mu rufe mu yi addu'a a tashi na'am a ci gaba ba to alhamdulillah gaba ta gaba ita ce tanaje da ya kamata mai ma ramadana gashi nan ya taho zan ambata abu biyar sai ku rike abu nawa cikin tanaje-tanajen da za mu yi ma ramadana yar uwa ta saurarenni farko ma me yasa tanaje-tanaje na gaya maki idan aka ce ga mai gida nan na tahowa inda gida ba share yake ba yanzu sai a dau tsintsiya haka ne in kai tsefe yake yanzu sai a dau tsinke ko kuna bari ya shigo kai tsefe inda duk wata kazanta take za a dan tattara shara a aje ko wannan mai sunan shi tanaji ko to ramadana ma na bukata irin wannan tanaji yan uwana kwatankwacin yadda zaki gyara gida idan mai gida na dawowa an ce wata ma wai idan ya sake by mistake ya fado ba sallama ya ga kanta tsefe za ta yi ta hushi ne har sai ta yi kitso ban dai sani ba ko haka ne shi yasa a sunna cewa akai mai gida kada ya dawo face sai ya sanar da gashi nan tafowa amma hana ya fado cikin dare a da da ba a da waya da zai kira ya ce gashi nan zuwa to amma dai a takaice ramadana ma kamar sauran munasabat ne kamar sauran al'amura ne yana bukatar tanaje-tanaje na ce zan ambata mana guda biyar daga cikin me tanaje-tanajen da za mu yi ma ramadana na ɗaya niyya ta ƙwarai kuna ji na ɗaya me duk mutumin da ke da niyya ta ƙwarai shi ke cin nasara kuma duk mutumin da ke da niyya ta gaskiya ko bai yi abin da ya niyya ba a musulunce ya samu wannan riba hadisi na cewa niyyatul mu'mini khairun min amali niyyar mumini da zai yi ta ma fi aikin da zai Allah ya faɗa a Qur'ani niyya ta ƙwarai ita ce cin nasara
kuma yace in Allah ya gano zuciyarku da gaske take da niyya ta kwarai to zai bu fallala muku ya sawwaka muku yadda za ku samu abin da kuke fata in ya alamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira haka Allah ya fada a al'amarin sahabbai lokacin da suka yi mubaya'a da ma'aiki a sulhul hudaybiya yace laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara to ina mahallin shahid fa alima ma fi qulubihim cewa Allah ya yarda da mu'minan da suka ma ma'aiki mubaya'a alayhi salatu wassalam sai ya gano zuciyarsu da gaske suke saboda haka ya ba su dama nan da nan fa asabahum fathan qariba wa maganima ya ba su nasara kusa da kuma ganimomi dan haka ramadana na fuskantowa kin fi kowa buƙatar niyya ta kwarai akwai daga sahabbai kuna ji na da kyau wanda ba su samu halarta yakin Uhud yakin Badar ba kun san me ya faru da daman su sai suka ce idan Allah ya rayar da mu zuwa wani yaki ga na gaba in Allah ya nuna mana shiga wata gogormaya a fagen daga na gaba za mu nuna ma Allah gaskiyar zuciyarmu sai ya ga jaruntar da za mu gabata wannan ya sanya Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullahu alai daga mu'minai akwai wasu fitattun mazaje da suka gaskata ma Allah alƙawarin da suka yi masa fa minhum man qada nahbahu wanda annabi rahma ya karanta wannan aya bayan yakin Badar da shekara daya a yakin Uhud yayin da yake ma Mus'ab bin Umair sitira sai yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullahu alayh fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila dan haka idan kuna da tunani mai kyau game da ramadana to shine za ku rabauta da ramadana duk wacce ta shiga ramadana da niyya mayaudariya niyya ba ta gaskiya ba to zai wahala ta samu taufiki zai ya wahala Allah ya bata abinda take fata sai a jefa mata kasala sai a jefa mata shagalta sai a jefa mata shiririta dan me Allah ya kalli zuciyar ya gano ba da gaske take ba innamal a'malu saboda haka yana da kyau mu kyautata niyyarmu niyyar mu'mini ta zamanto kamar yadda hadisi yace man sama ramadana imanan wa ihtisaba man qama ramadana imanan wa ihtisaba man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaba wadda ta yi azumin ramadana tana mai kyakkyawan fata daga Allah da kuma kwaɗayin lada ba a yi domin yayi wata za ta ce to ai ƙawayenka kowa na azumi a ganka ba ka yi ai abin aibi ne sai shi kenan ita tana yi ne don yayi wata kuma ta ce dama likita ya ce in rage ƙiba saboda haka ga ramadana nan dama ta samu ba laifi ki azumin ki dan Allah amma rage kiba kada ya zo a zuciyarki dan shi zaki azumi abin abinda kike nema ya wuce haka ko kun san azumi na sa kai kama da mala'iku mala'iku la ya'kuluna wala yashrabu mala'iku ba sa ci ba sa sha ba sa sha'awa shin azumi ana ci ko ana sha ana sha'awa to kaga a wannan yanayin ka koma kwatankwacin kusa kake da mala'ika a wannan yanayin saboda haka addu'a ka karɓaɓɓiya ce aikinka abin ninka malada ne dukkan motsinka ibada ne shi ya sanya kada ka yi azumi don yayi kada ka yi azumi don wata manufa kada ka yi azumi don birgewa kada ka yi azumi don sanarwa kada ka yi azumi don wana na yi ko don al'adarku ne idan azumi ya zo a canza ma abinci lokaci duk ba dan wannan ake ba azumi guda ɗaya dan Allah zai nisantar da kai daga wuta tafiyar shekara 70 ina ga azumi 30 an gane niyya ta kwarai wannan yana daga cikin tanajin da zamu yi ma ramadana tun yanzu mu kyautata niyyarmu tun yanzu mu nuna ma Allah manufanmu mu nuna ma Allah ɗokinmu da kuma insha Allahu za mu yi azumi ta huskar da ta dace dan neman yardarsa ba ma nufin
komai a ranmu illa Allah dan shi zamu azumin nan kuma shi muke fata ya kalli diniyan mu ya ba mu sakamako mun rike wannan gaba ta farko abu na biyu da zamu tana dama ramadana kafin zuwan shi dan mu amfana da shi shine ku tuna mun tuba ana jina me zamu tana da na biyu tuba da daman ku wata tana ganin kamar cewa to me ya kawo tuba ina zamna lafiya me nema Allah ai ba ku sani ba zunubi yana daga cikin abin da ke kanka na tsakaninka da yin alkhairi duk sadda alkhairi ya taso idan zunubi na nan sai ya kanka ne ka kasa yin alkhairi bal ibn qayyim alittafin shi adda'u wad dawa ko jawabul kafi liman sa'ala an dawa'i shafi wannan littafi a ciki ya bayyana daga cikin miyagun abinda zunubi ke jama bawa in ya aikata shi shine Allah ya katange tsakanin shi da aikata alkhairi kiji da zaran an ce alkhairi ran kina baci da zaran an ce sharri kina murna yanzu dan Allah tambayi kanki in tambayi kaina ku duka kowa za ta iya gaya mu idan kina cikin kawayenki sai aka sa yan waƙe-waƙen nan na fina-finai kowace kallon huskar take gani da yan walwalarta wata hadda wani dan minahikin hawaye saboda imani da natsuwa abin ya shige ta wayo Allah amma sai a dan cire wannan sai a sa Qur'ani ki kalli huskar kowa bayan da aka sa Qur'ani sai kiga tana hamma sai kiga tana miƙa sai kiga tana nuna tagaji ko ma ta kirkire dama kan ban yi shara ba bari in tashi